ba mu da gun tsugunnu, ba mu da gun sallah, an kona masallacin, ina za mu yanzu ƴaƴana, iyayena, matana ba da wani gata sai Allah yanzu. ƴaƴana gaba ɗayan su an kwashe su, a nan gidan an kone su, an yaye su, an da su. Ban san abin da aka kwasa ba, da waɗanda suka zo gudun tsira daga wani garin suka zo nan gidan don domin mu taimaka masu, domin mu ma gatan ma babu, an ƙuri. Mu kanmu iyayenmu sun kashe su, sun kwashe mana mata, ƴaƴanmu ma sun tafi da su, yanzu a gare mu. Duk abin da za mu yi an gama, ƙura ta kai bango, duk yin da za mu yi mu yanzu an gama. Abin da muke so da gwamnati, da abin da za ta ƙure ta ƙure mana, ba wani gata sai Allah. Duk duniyar nan dama iyayenmu ne gatanmu, matanmu, ƴaƴanmu su muka tasa, su ne kawai babu, to ba yau ba koɗa. Ga gidana nan, ga ƴaƴana gaba ɗaya an ƙone shi. Duk wani wanda za ku diba ku gani a nan garin bai da uwa bai da uba, ƴaƴan shi an ɗauke shi, an ɗauke mai mata, ina zai sa rayuwar shi? Ina muke kwana yanzu? Ba mu da gun kwana, ba mu da gun tsugunnu, ba mu da gun sallah, an kona masallacin, ina za mu?